shugaban ƙasa gwamnoni a taimaka, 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 shugaban ƙasa gwamnoni hakan take me taku ne ai. Shugaban ƙasa gwamnoni a taimaka, taimaka a duba kan rayuwar talaka. Talaka na gida wani ma ba abin da zai ci, talaka na gida wani ma ba abin da zai ci. Taimaka a duba kan rayuwar talaka, rayuwar talaka abin akwai takeici, wani ba abin da zai ci, abin akwai takeici, wani ba abin da zai ci. Muna fita mu nema sun ce mun karya doka, doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu, doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu. Muna fita mu nema sun ce mu karya doka, doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu, doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu. Me kuɗi yana ci, ma'aikaci yana ci, shi kau talaka oho. Me kuɗi yana ci, ma'aikaci yana ci, shi kau talaka oho. Muna gudun corona yunwa tana kashe mu, muna gudun corona yunwa tana kashe mu. Suna gani suna ji yunwa tana kashe mu, suna gani suna ji yunwa tana kashe mu. Muna cikin masifa kunci zaman takaici, muna cikin masifa kunci zaman takaici. Muna cikin masifa kunci zaman takaici. Gidan haya da mata wani gun akwai marayu, gidan haya da mata wani gun akwai marayu, gidan haya da mata wani gun akwai marayu. Ku taimaka ku bada Allah ya baku gobe. Inuwa da